babu sauti kowa ya ta. Wakar lokaci yau Abba Nasidi ne ke yin ta. Rayuwa mai lokaci wata rana za ka ga ta wuce sai labari. Kuma ka tsaya ka ji shawara ce ni dai zana baka. Akan lamari na rayuwa da fatan Allahu ya saka ɗauka. Ka kasance mai kwakwari a dukkan abin da ya zo gare ka. Mai kyau ko mara kyau kana a musulmi sai ka ɗauka. Idan ka yi hakan ni na san ba ka yi ba na dama. Sai ka gano mutum shi kaɗai ya taho ba yana ta ɓaɓatu. Ka kansa fayyace akan menene yake da surutu. Rayuwar lamari na duniya ne ya zo a hakan da sambatu. Ni na san haka ne zai samu zamo a cikin amintattu. Da fatan za ka ɗauka dai rabana Allah samu dace. Da safa mu kama gaskiya sai fa mu bi ta kar mu kauce. Da fatan ɗan uwa ka gane batuna kar ka kauce. Wata rana ni da abokina kan hanya muna ta zaurance. Sai ga giwa ya taga kunama sai bai ce ba kai kauce. Duniya budurwa ta wawa mai hankali fahimta. Idan ka fahimci duniya na san ba kai ba rabauta. Allah ka tsare mu sharruka na ɗan adam har ma da aljannu. Da dukkanin maƙiyanmu wanda suke so kar a so mu. Ka ba mu dama kowa ya gan mu har a so mu. Kai ne ɗaya mai ba da iko har a ji mu.